Wani rahoto da muke samu yanzu daga jamhuriyar Nijar na cewa sojojin ƙasar ta Nijar sun samu galaba akan mayakan Boko Haram yayin da suka kashe mayakan Boko Haram sama da 100 akan iyakokin ƙasar da Mali da Burkina Faso, kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa a shafinsu na Facebook. Haka zalika rahoton ya ci gaba da cewa sojojin sun ce sun lalata motoci tare da kama tarin makamai daga hannun 'yan ta'addan Boko Haram ɗin a lokacin farmakin da ƙungiyar sojojin ta ƙaddamar a kan 'yan ta'addan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ci gaba da kare sojojinmu, ya ba su nasara, ya tsare su a wannan yaƙi da suke yi da waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke kashe mutane haka kawai, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, amin suma amin. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.